I stand for nan ka gane. Mr. DK plus Y on the beat. Daga Arewa Records waje yaran ne. Shout out to my boss DJ Nip. Yes sir. Yaran ne, yaran ne, ku zo mu je, ku zo mu je, yaran ne. I'm not teaching myself like it dan zaki, cause I'm sitting in ladder. Yau da gobe juriya can make me boss. I'm on the process one day. Yaran ne. Yaran nake I'm sitting dillana amma juriya can make me hero. A lot of things to do. I got bayanin sai ku bani biro. The one has no today, maybe as I'm the owner of tomorrow. My people follow me and we sit and for that mu kau da zero. Kwazo da juriya ne mahalar kan saka koma horo. Look for belong to you, na ce albisiri ku bani goro. Yaran ne I believe we that Allah yake ta bada sa'a. Keep doing always. Don't ever worry ko da masu ba'a. If that's for you mana ka gane I'm looking for jama'a. I'm the man of the people. I kaga ba na ware anybody. Yo man yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne. I'm not sitting myself like it dan zaki, cause I'm sitting in ladder. Yau da gobe juriya can make me boss. I'm on the process one day. Komai da lokaci mai haƙuri ƙarshe zai more. Duniya don fankara ai duk isa da mulki za su ƙare. Da kaɗan we do kan tamdin layif sai mu haure. Trouble makas illa addu'a mu kama Allah ya kare. Neman ilimi the best already know amma whatever sai da money. In kana da naira wai you can say ai baki fari ne. There is no scenario also in kayi tusa ma wasu su ce magani ne. Rayuwa da money daɗi in ka rasa mani ga you be sorry. Abba people be together mai akwai da babu wuya ikon. Allah yake bayanin it's not to me balle a ce na yo fitara yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne. I'm not teaching myself like it dan zaki, cause I'm sitting in ladder. Yau da gobe juriya can make me boss. I'm on the process one day. Yaran ne. Today yau sai ne a wannan YouTube so ni kafin rana ta faɗi. Ya shi faɗan rago ne bari kawai you have to go ka fara shaɗi. That's the way ake ta filin ni da fatan masoya ana nishaɗi. Mr. Nake DK plus Y on the beat sarauta an san dole sai da naɗi. I'm the local champion amma na fara jin wata rana ai kan bini kato. Neman sauƙi ke sabon ga busa a Sahara. I'm gonna yanka katako ku bani zarto. The person money gani nake da mai gida evident to know his name sunan Sajito. Neman nasara ga Allah ya fi tunda nobody knows tomorrow akwai ne. Keep doing ya fi babu don ture na yaro ko da kai gwani ne. Karshen jawabin fasi ne na gode Allah mai da babu ta zam akwai ne. Akwai kan bi babu wanda yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne yaran ne ku zo mu je ku zo mu je yaran ne. I'm not teaching myself like it dan zaki, cause I'm sitting in ladder. Yau da gobe juriya can make me boss. I'm on the process one day. Yaran ne yaran ne